To insha Allahu ga wani sirrin farin jini. Wannan sirrin farin jini insha Allahu akan namiji ko mace kowanne zai iya amfani da wannan sirri, kuma idan kana al'amarin kasuwanci to za ka iya yin wannan sirrin domin kiran jama'a. Haka idan ya zamana mace ce tana son samari, duk saurayin da ya zo sai ya gudu ko kuma ba ma sa zuwa, to insha Allahu ga wannan sirri kamar yadda kuka gan shi. Wallahu galibun ala amri fa jama'anahum jama'a. Wallahu galibun ala amrihi fa jama'anahum jama'a. To insha Allahu kamar yadda kuka ga wannan sirri, to haka ake yin amfani da shi. Da farko idan ya zamana kana son Allah ya baka farin jini a cikin al'umma da kwarjini, kuma ya zamana kana kasuwanci kana so duk inda za ka bi ko kuma a lamarin kasuwancinka ko da na zama guri guda ne, ya zamana ana samun farin jini da kuma karɓuwa a wajen al'umma, to insha Allahu ga wannan sirrin za mu yi bayani a kan shi. Da farko za ka samo wata ciyawa da ake ce ma kafi malam, wasu kuma suna cewa kabi malam, dai ga dai ta nan insha Allahu za ka samo wannan ciyawar. Idan aka samo ta sai a daka ta ta ɗan yi gari, a yi garinta. To in aka yi garinta sai a zo a rubuta waɗannan ayoyi kamar yadda kuka gani. Wallahu galibun ala amrihi, sai kuma fa jama'anahum jama'a. Waɗannan ana rubutawa ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai a buɗe kowanne munjaye da hakuri da yake waɗannan ayoyi, sai a rubuta annasu a ciki. To insha Allahu idan aka rubuta annasu, bayan an rubuta sai a zo a wanke. Idan aka wanke sai a samo wannan garin, wannan ciyawar da muka yi bayani a baya, to sai a samo, sai a baɗa garinta ɗan kaɗan a cikin wannan ruwan, sai a sha. Haka ake yi tsawon kwana bakwai a jere ba tare da fashi ba. To insha Allahu alfarma annabi da alƙur'ani, wannan sirri ne na farin jini. La shakka, in Allah yarda, in dai farin jini ne, to in Allah da ake nema to na jama'a, to a jarraba wannan sirri insha Allahu za a sha mamaki. Da neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.